Ɗan Liti, matarka ta haihu. Mi ta haifa? Ta haifi mace. Ya na ga baka fara'a? Ai ni na gaji da waɗannan 'ya'yan mata. Haba dai, ya za ka ce haka? Gaskiya ɗan Liti wannan ba daidai ba ne. 'Ya'ya mata ai ba su da wani aibu. Don haka bari in baka wani labari. Tatsuniyar gizo da saniya. A wani gari an yi wata saniya mai ciki. Wata rana wannan saniya tana cikin shan ruwa a rafi, sai ta haifi 'ya'ya guda 4. 3 daga cikinsu sun kasance mata ne, ɗayan kuma namiji. Bayan da ta gama shan ruwanta, sai ta fito da 'ya'yan nata mata, wato su 3. Ɗayan kuma wanda shine namijin sai ta bar shi a cikin ruwan. Bayan ta fito da su daga cikin ruwan nan sai ta samu guri ta ɓoye su, ita kuma ta tafi kiwo. Da ta je kiwo sai ta samu abinci ta ci. Ta kuma kawo wa 'ya'yan nata mata. Da ta iso bakin rafin nan sai ta rera waƙa tana kiran 'ya'yan nata tana cewa, Sari'atul mazo kici, mazariki mazan da mu zo kici, maza da mu zo kici, amma kai na cikin ruwa ban da kai. Shikenan, da 'ya'yan saniyar nan suka ji haka sai suka fito suka ci abincin nan suka sha ruwa suka kwanta. Ita kuma saniyar nan sai ta sake barin 'ya'yan nata ta tafi kiwo. Da ta je sai ta ci ta ƙoshi. Ta kuma kawo wa 'ya'yan nata mata. Da ta zo inda suke sai ta sake cewa, Sari'atul mazo kici, mazariki mazan da mu zo kici, maza da mu zo kici, amma kai na cikin ruwa ban da kai. Da 'ya'yan saniyar nan suka ji haka, sai suka sake fitowa, suka ci abincin nan suka sha ruwa suka kwanta. Ashe gizo yana lallaɓe yana ganin abin da ke faruwa. Ai kuwa saniyar nan na tafiya sai gizo ya fito ya kama rera wannan waƙa. Baru'atun mazo kici da majan da mazo kici, can zama riƙi majan da mazo kici, amma kai na cikin ruwa ban da kai.
'Ya'yan saniyar nan suna ji amma suka ƙi fitowa saboda gizo ba daidai yake yin waƙar ba. Da gizo ya ga sun ƙi fitowa sai ya tafi ya sake laɓewa. Can bayan wani lokaci sai ga saniya ta sake dawowa. Tana zuwa sai ta kama rera waƙar kamar yadda ta saba yi, tana cewa Sari'atul mazo kici, mazari mazan da mu zo kici, maza danda mu zo kici, amma kai ne cikin ruwa ban da kai. Da 'ya'yan saniya suka ji ita ce sai suka fito, suka ci abincin nan, suka sha ruwa, suka sake komawa suka ɓoye. Ita kuma saniya ta sake tafiya kiwo abinta. Bayan tafiyar saniya ba da jimawa ba, sai gizo ya sake fitowa. To yanzu gizo ya haddace abin da saniyar nan take faɗa, saboda haka yana rera waƙan nan. Sari'atun mazo kici, mazariki mazan da mazo kici, maza danda mazo kici, amma kai na cikin ruwa ban da kai. Sai 'ya'yan saniyar nan suka fito, suna fitowa sai gizo ya kama su, ya gudu da su ya cinye. Can bayan wani lokaci sai saniya ta dawo daga kiwonta tare da abincinta na 'ya'yan nata guda 3. Da ta zo ta yi waƙa ta yi waƙa ta yi waƙa, amma shiru bata ga kowa ba. Sari'atul mazo kici, mazari mazan da mu zo kici, maza danda mu zo kici, amma kai ne cikin ruwa ban da kai. Sari'atul mazo kici, mazari mazan da mu zo kici, maza danda mu zo kici, amma kai ne cikin ruwa ban da kai. Can sai ta juya ta ce, to kai na cikin ruwa zo ka ci. Shi kuma sai ya ce, ni na cikin ruwa ba ni sha, alherin Allah ya isa. Ƙangurus kan kuzu, ba don kiza ba da mun yi ƙarya.